Bisi iyayen mu mata si man nagata ne kun ji manufar gangata yau ni na doko. Bisi iyayen mu mata si man nagata ne kun ji manufar gangata yau ni na doko. Shi tafiyar kuwa an saba sai an yi hutu cikin nazarin da na fara har na fahimtu idan tafiyar babu mata ni za ni tutuwa da na wasu lona na ɗauko shi ne na farko sama. Na riga na yi nisa ko za su leko rabbi ya kare ni tabbas kuma na yi karko babu haɗi in kun gane akushi da koko kafin aure ku gane sai an yi bai kutur. Ko a ina in na duba sai na ga mata ga sakona na farko na baiwa mata ni na nazarta na tsara kuma na karanta dona soka gidan nan kowa ya leko ƙasa. Manta da wata halin ta gulma in ta ci duka da sauri za ta yi dama halin ta ne na banza ku je irku nama ta zama gayyar magarya komai ta dauko. Mai dogon da hakika na jinjina ma fannin mata ka dauka ka samu dama a mitilin yamsa duk nima na zo da himma wannan mata na doko ne shi ne na farko. Yemi waka gara sauti ni ne da baiti babban muri na kullum asiwa akwati domin aure na mata a kira ni fati ni kuma zan yi wasu lona ta ko na farko.